a ka'ida in mutum ya shika uku a kalma ɗaya ko da iyalinsa ya kalla ya ce ya sake ta sau uku ko kuma ya ce ya sake ta ya sake ta ya sake ta, a ka'ida shika ɗaya ne ba uku ake irgawa ba. Wannan akwai dogaro da hadisi na imamu muslim rahmatullahi alai, riwaya na abdullahi bin abbasin radiyallahu an. Imam muslim ya kawo shi a hadisi na 1472 cewa a zamanin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi shekaransa 23 da ana masa wahayi, duk inda mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ake ɗaukansa. Haka zamanin sayidina abubakar gaba ɗaya shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Zamanin sayidina umar bayan da kuma shekara biyu na farkon shugabancin khalifancin umar radiyallahu an, in mutum ya yi uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Sai sayidina umar radiyallahu mun san mutum ne mai zafi, sai ce kai mutane suna wasa da shari'a yayi yawa, suna ta yin uku a matsayin ɗaya uku a matsayin ɗaya. Sai ce daga yanzu na zartar duk wanda ya ganganci wa shari'a ya shika uku a kalma uku, guda uku za mu ɗauke shi ba ɗayan za mu ɗauka ba. A lokacin sayidina umar yayi ne yana cikin fushi radiyallahu anhu, kuma cewa shi dan aljanna ne, ba mu da kokonto akan haka. Amma magana mafi inganci sayidina umar ba ma'asumi bane, sai dai alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau, kuma tun a duniya Allah ya ce shi dan aljanna ne, haka ba mu da tuhuma a kansa cewa nagartarsa ta yi fintinkau wa kasawarsa a matsayinsa na dan adam. Kuma a yau babu mutum irinsa da ya kai shi imani, sai mai da shi shika uku maimakon ɗaya. A lokacin akwai sahabbai irin su Abu Musa al-Ashari radiyallahu anhu, sun kalubalanci abinci sayyidina Umar ba daidai bane, dokar da annabi ya bar duniya a kanta a canja ta, ya dace a tsaya akan abin da sai ce ai mutane wasa suke, na ɗauki wannan a matsayin punishment ne gare su, don me, don na hana su yin laifin ba don a canja laifin dokar shine ya dame ni ba, na yi abin da zai hana su yi laifin. Da wannan malamai suka ɗauka cewa ijtihadin sayyidina Umar ne, amma fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shari'a ita ce shiriyar annabi Muhammad tsira da aminci sabbata a gare shi. Da haka fahimtar Abdullahi ibn Abbas shika uku a kalma ɗaya ne. Haka ita ce fahimtar Abdurrahman ibn Auf, ita ce fahimtar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ita ce fahimta hatta irin ta 'yan baya daga cikin malamai, hatta ma daga sabon Zubair ibn al-Awwam ma Allah ya kara mana da ita ce fahimtarsa. Wato daga cikin 'yan aljanna goma nan guda uku ita ce fahimtarsu, uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Akan ta Sheikhul Islam rahimahullah ya tafi, akan ta ɗalibinsa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake, Ibn Uthaymin rahimahullah ma akan ta yake. Ita ce fahimtar malaman lajnatu da'ima lil buhuth al-ilmiyya. Ga kuma athar na Abu Rukana, wa in kana fi isnadihi maqal, amma isnadi ne jayyid a magana mafi inganci, ya sake matarsa sau uku a kalma da yana regret, manzon Allah ya ce a ka je ka mai da ita babu damuwa. So a ka'ida dai don a tabbatar da kuma irin punishment din sayyidina Umar, in mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya sai a ce ya sa da shari'a, in a gaban alkali ne ina goyon bayan a dan masa bulala sai a miyar masa da ita, a samu dai wani punishment na ta'aziri, a samu kakkarfan mutum lafiyayye koshashe. Kun gane aiko ban kira sunan ba, sai a ce masa kaman bulala 7. To kaga idan ka samu irinsa shi din da na faɗa din da na nuna, kun gane aiko ya yi bulala 7, ai gaban an ce mutum ya kara zai yi ba zai yi ba. To sai a masa punishment din da ake so a yi don kada gaba ya kara aikata. Magana mafi inganci wannan da kai uku din a kalma ɗaya ɗaya ne, tare da cewa kai ka sake ta ka sake ta ka sake ta, na daga cikin abin da malamai ke ake da shi na akalan da zaka kula da shi na shari'a, akalan na shari'a ba na son rai ba, shine a ka'ida ba ka sake mace ka kara sake ta sai ka yi mai sai ka dawo da ita. Idan mutum yana da iyali sai ya shika daya sai ya ce ya kara na biyu, to ta za a yi na biyun ya auku tun da daman bai dawo da ita ba bayan na farkon, ta zai kara na biyu? Ai ba zai yi ba, daman in kai ɗayan sai ka dawo da abu ka kara mallaka sai ka kara sakewa, to ta za a yi abin da ka sake ka sallame shi kuma ka kara sake shi? Ai ba zai yi ba. Ya zama ɗaya saboda baka da shi ba. So kai ma da kace ka sake ta ka sake ta ka sake ta, to ai bayan na farkon yaushe ka dace ta ka kara na biyu kuma ka kara faɗan na uku, in kuma ka ce taukidi ne daman shikenan ka huta ɗaya ne. Wallahu ta'ala alam.